da muka karanta wani sai gabata Allah ta'ala yi mana bayanin munafikai da shi daga cikin sufofinsu wanda Allah baya so yadda suke rungumar waɗanda Allah ya fice da su suke jibar da al'amarinsu da wanda ke Allah ya fice da su kuma har inda Allah ya faɗa mana hakika waɗanda suke yi haduna Allah wa rasulahu wanda suke gaba da Allah suke gaba da manzon Allah wanda za su yi kasance to sai Allah a wannan aya sai Allah yake nuna mana su ko mu ne gaskiya wanda su san Allah shine gaba da kuma su wala ta samu suna son wanda yake gaba da Allah ko ne gaba da manzon Allah shine Allah shi da ta ji kawai ba za ka taɓa samun wasu mutane ba mu'minu na billahi wal yawmil akhir da suke yin imani da Allah kuma suke imani da ranar lahira mana ba za ka samu mutane masu wanda suka ba mana da zai yi ba ba za a samu yanzu da babu a shi mutum ya yi imani da Allah ba imani da Allah ya yi da Allah da samuwar Allah da kai Allah da iko na Allah da goya ta Allah ya san Allah ya san Allah idan sanin Allah musannan kuma ya yi imani cewa bayan wannan rayuwa ta duniya akwai rayuwa ta lahira kuma ya san cewa ita rayuwar lahira ribarta shi ne kai aiki a rayuwarka ta duniya mutumin da yake da wani ba za ka same shi ba riwa duna mana hada ma'awar yana ƙaunar wanda yake gaba da Allah yake gaba da manzan Allah ma'ana ba zai yi ba me yasa ba zai yi ba saboda kishiyoyin juna ne inda akwai san Allah akwai san manzan Allah to ba za ka so wanda yake gaba da Allah yake gaba da manzan Allah idan kuma yana son wanda yake gaba da Allah yake gaba da manzan Allah za ta min shi kuma yana imani da Allah da Allah ya domin mana kishiyoyi guda biyu ne ba sa haɗuwa ba za a same su a zuciya ɗaya ba dole in ɗaya zo sai ya kuri ta kamar duhu ne da haske idan duhu ya zo to sai dai haske in haske ya zo sai dai duhu ne ba za a ce ana wuri ɗaya ba ga duhu ga su guda zai yi to haka nan ma imani da Allah da ranar lahira ba zai haɗu da zuciya kuma wanda ba zai kuma yiwu wanda yake yi imani da ranar lahira ba kuma yana san wanda yake yana wanda ke gaba da Allah ke gaba da manzan in dai mutum yana gaba da Allah da manzan Allah to zuciya da ke imani da Allah da ranar lahira ba za ta zuciya wannan kuma ma'auni da kuma da bayan kowa da yin gawa da nasa ringa wannan aka cewa ga wani yana gaba da Allah yana gaba da manzon Allah yana yaƙar Allah yana yaƙar manzon Allah yana yaƙar addinin Allah yana yaƙar abin da manzon Allah ya yi daga wanda yake da wannan kuma ka cewa yana da wani gurbi a zuciyarka wanda yake son sa idan dai imanin ka da Allah ya yana ba haka bane Allah shi wani ba zai manufa ga wannan aya kamar labari ka fara ko kamar labari ka fara to amma abin da yake cikin da labarin shi ne hani wana hani ne ga mutum ya dinga soyayya ya dinga kauna ga wanda yake gaba da Allah yake gaba da manzon hani ne wannan to hani sai aka zo shi ne sigar labari domin isa matuƙa wajen hanawa da kuma wato tsoratarwa akwai tsananin hani ne da zai yi ba tsananin hani ne da tsananin tsoratarwa da zai yi ba ta zaɓi mutum sai ne zaɓi ɗaya ko yi zaɓi wannan ko yi zaɓi wannan ana kiyashe abin da ake nufi da wato gaba da Allah da gaba da manzon Allah shi ne gaba da shari'ar Allah
da gaba da sunan manzon Allah, gaba da abin da Allah ya aiko manzannin sa da shi, gaba da manzannin Allah da abin da suka zo da shi. Wannan ba za ka samu wanda ya mai da Allah da Allah ya da wannan suka ba. So da babban abin da yake ga mumini da sani. Sai Allah ya ce walau kanu ara, ko da ko waɗanda suke gaba da Allah da manzon Allah din nan iyayensu ko iyayensu ne, to ba za ka samu cewa suna kaunar su, sai dai su yi musu biyayya wadda addini su yi musu, amma za ka ga san Allah da manzon Allah ya fi musu iyayensu. Au abna'a ko ƴaƴan cikin su, za ka samu san Allah da manzon Allah shi ne gaba da san ƴaƴan cikin su. Au ƴan uwana, ko da wanda suke gaba da Allah da manzon Allah ƴan uwansu, au ashirata ko da ko dangin su, za ka samu. Wannan ayar da aka koro ta bayan labari yake baka kuma hali yake gare ka, kuma tana siffanta maka yadda musulman farko suka kasance waɗanda suke tare da manzon Allah. Domin wannan ayar da aka koro ta walau kanu aba, ko da iyayensu, wannan misali ne ga misali ne ga Abu Ubaida ibn Jarrah. Abu Ubaida ibn Jarrah a yakin Badar suka gwamza da mahaifinsa. Al-Jarrah ya fito a yakin Badar ya yi manzon Allah. Abu Ubaida ya fito a yakin Badar zai kare manzon Allah. Sai aka haɗa a gaban dara ana gwamzawa, Abu Ubaida ya kashe Jarrah. Au amina abu ko kuma ƴaƴansu, wannan misali ne ga abin da ya gura da Abubakar As-Siddiq da ɗansa Abdurrahman ibn Abi Bakr. Abdurrahman ibn Abi Bakr ya fito yakin Badar domin ya ɗan manzon Allah, dan Abubakar ya fito yakin Badar dan kare manzon Allah. Ba lokacin da ya musulunta shi da zama Abdurrahman ke cewa ya baba ni a yakin Badar ina cikin yaki sai da yana a gaba sai da kauce ba na so ba. Da ko da ni da sanin ne ba ko da ta tsira ta faruwa ce da ni ne a wannan san da kan to din ya yi bara za ka yi ma da ni ne same ka wallahi na tana kishi amma da Allah ya yi da ina da wani imani shi ga uba amma uba bai kai shi ba au ya kuwana ko kuma ya kuwansu kamar yadda ya kare ina da a wannan yakin Badar ne Mus'ab ibn Umayr ina tare da manzon Allah, dan sa Ubayy dan uwansa Ubayy ibn Umayr ya zo da mutaka a yakin manzon Allah, kuma suka da filin yaga Mus'ab ibn Umayr ya kashe Ubayy ibn Umayr. Aw ashirata ko da kore ke su ne kamar yadda tare da Hamza ibn Hamza da Ali ibn Abi Talib da Ubayda ibn al-Harith, yadda suka kashe Utuba da Shaiba da Wali shi ma a yakin Badar. Mutum da aka zo yakin Badar an fara yin mubaraza yadda Utuba da Shaiba da Wali su ne wato jaruman Qurayshawa, sai suka fito kai shi a cikin musulmai akwai da zai fito ya kara da su, sai wasu samari guda uku daga mutanen Madina suka sai da ce da su kun su waye kace mu daga mutanen Madina ne sai ce to ma da lalata da amma ba ku muke su muna son yan dan uwan muna son banu amina muna son yan ammu yan uwan za mu suna da su mutanen Qurayshawa sai dai Qurayshawa yan uwan su fito shine annabi shi Hamza Ali Ubayda ibn Harith ka baka cire wannan Hamza ya gaba da shi Ali ibn Abi Talib ya aika da mutuwa da Ubayda ibn Harith da shi da Walidu
ranar su kuma da aka yi kowa ya sami kowa, amma shi wannan da Adu da Hamza sai da suka kara sashi shi kuma Ubaida sai bayan kwanaki saboda ciwo da kuma kama sannan ya haka shi ne wani ana ga kala ya kasu ma ne kasaru ya rabu au ashirata suka yi su Qurayshawa ne su ma Qurayshawa ne amma aka fito aka bauta saboda ne za su kare mai zaka inda kun fito ne sai kuma yi mai zaka inda kowa ta abin da kuma da ya yi da shi da ke cewa waɗannan haka za ka same su waɗannan su ne musulman farko wanda ba za ka samu wanda yake da imani irin nasu ba za ka samu waɗanda suka yi abin da su suka yi sun fifita komai a kan san Allah da san manzan Allah da san yaduwa addinin Allah shi sa za ka samu cewa alƙur'ani yake jinjina gare su za ka samu alƙur'ani idan ya fi laifinsu ko in ya bakin kuskure da suka yi to sai ya biyo da kuma jinjina musu har kuskuren kuskuren su ba a faɗa sai an jinjina musu sai a ce sun yi laifi kaza ta ce amma hafa Allah ba sun yi laifi kaza sai a ce Allah ya musu nan gwamnati sun yi laifi sai kan hamar kuskuren su da za a gyara musu da sai kuma Allah ya biyo da wani bayani wanda yana kan cewa wa'annan ba duk da kuskuren su ba zaɓaɓɓen Allah da musulmi suka dafa ma'aikin Allah har isar da addinin Allah kuma kuma yi kuma suka samu wani musulmi da ya zo bayan su albarkacin wa ake ci albarkacin su yake ci Allah ce ko la'ika waɗannan masu dole su ko mutum ya fifita san Allah da manzan Allah a kan iyaye da ƴan uwa da dangi ana ce ka taɓa fi kudu bikin su ne waɗanda Allah ya tabbatar da imani a cikin zuciyarsu Allah ya hukunta imani a cikin zuciyarsu wa ayyada hu bi ruhin min ya kuma karfafe su da ruhi daga wajensa ma'ana ruhi ma'ana nasara da haske da agaji daga wajensa Allah ya kirawo nasara da haske da agaji din nan da ya karfafe su ya kira shi da ruh domin ruh shi ne kamar wato rai domin damar da rai ne al'amura suke da rayuwa to zuciyarsu ta rayu da dafawa da wajen Allah alama karbe mu da ruhi da wajen wanda bayan da ma ce wai da su jannatin da ta yi da ake da an'a Allah ya shiga da su aljannatai wanda koramu ne suke gudana ta karkashin su khalidina fiha abada kuma masu dawwama a cikin ta khalidina fiha masu dawwama a cikin ta idan sun shiga ba za su fita ba za a ce yau aljanna ta kare ko su sun kare a dawwama a cikin ta sabanin gidan duniya duk daɗin gidan duniya wadannan za ka wuce duk wahalar gidan duniya wadanda sai da za a tashi ana shan wahala an tashi ba karya an je za a tafi din ba a ce da sun zuwa an bi layi a ce beti ya kai beti ya kuma dubu ɗaya ta yi wani da duk wahala ne kai dai ka nemi da imani kamta da imani kamta da imani ka samu barwa kada ka bada rayuwar duniya ka sa ka rubuwa da imani kamta da imani su kuma waɗanda suke gani za bayan Allah iya su gani kuma ga duniyar nan da shekara da kowa baya da masu gada zaune da gada zaune ba sa wani na cikin rahmar Allah wani na cikin kuma azabar Allah to kai kokari ka cikin rahmar Allah Allah ya ce masu da ruwa a cikin radiyallahu anhu Allah ya yi kai wa radu anhu su ma sun yi da Allah ya karɓa ayyukansu sai ya yarda da su sai ya ba su sakamako na ni'ima su kuma sun gamsu da abin da Allah ya ba su in Allah ya ba su aljanna ya ba su rahamarsa ya ba su sai su gamsu har ma Allah ya tambaye su game da zuwa cikin haka cewa kun gamsu da abin da ba ya rasu da game da ya rabu gidan
ya ba za mu yadda ba ka tilatar da mu daga azaba kai mana kaza kai mana kaza kai mana kaza annan Allah ya ce to ba na yarda da ku ba zan ci ku ba har abada daga cikin kuma yarda da Allah kuma shi ne kallon zatin Allah Allah ya tajalli shiga zatin Allah dan aljanna kai Allah ba mu wani to wa'annan su sai an da yi tambayi ce wa'annan wannan dole mu faɗa a nan ko su wannan sun kasa sun siyar mun kuma yanzu mun kasa ko Allah ya mu siyar su sun kasa sun siyar mu kuma mun kasa Allah ya mu siyar da su Allah ya da bayani in cewa bai sai daga din na sun siyar kuma mun kasa Allah ya mu siyar Allah ya ulaika masu wannan sufofin hizbullah su ne wato jama'ar Allah su ne kungiyar Allah su ne masoyan Allah su ne waliyan Allah su ne keɓantattun Allah hizbullah kuma da shi hizbullah wata musu wannan suna Allah ne ba su suka sa wa kansu ka sa akwai mafi da waɗanda za su kansu sunan da kuma da Allah ya samu wanda Allah ya ce da su hizbullah wanda hizbullah ne wanda ko suna zaka su ne hizbullah mai yiwa haka ne mai yiwa yadda za mu iya tabbatarwa shine in hizbullah ne din kasance suna tare da waɗannan idan suna tare da irin waɗannan suna kasancewa hizbullah amma an ba ta tare da waɗannan to hizbullah ne ala saurara kuma na ba ta magana ne babba inda hizban ba hakika rundunar Allah kuma mun da kuna su ne masan mawaro ala shiga da shi